Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da sake saduwa da ku masu sauraron mu a cikin wannan shirin na namu na Learning English wanda muke yi shi a cikin wannan channel din tamu ta Arewa Tamu TV. Kuma kada a manta a danna mana subscribe din dai har kun ji dadin wannan shirin da muke kawo muku insha Allah ta'ala. So a cikin zango mu na farko wanda muka yi bayani, mu yi bayani akan yanda letters suke haduwa suke bada alphabet. Ina nake muku ƙara bayani cewa bari ƙarin bayani ko kuma in ce ƙarin muku abin da muke kira da review akan abin da muka yi a baya insha Allah. Muna da alphabet guda ɗaya, kuma alphabet din nan ma'ana muna da letters guda 26. Alphabet guda letters guda su ne huruf. Harafi guda 26 su ne suka sa muke da alphabet. So alphabet yana kunshe ne da huruf ko kuma harafi ko kuma letters guda 26 insha Allah. Inda muka zo muka rubuta muku alphabet tun daga kan A B C D E. Afwan, muka rubuta muku letters tun daga kan A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z. So alhamdulillah. Kamar yadda muka muku bayani wancan lokacin mun muku bayani cewa insha Allah idan muka dawo zango na biyu za mu fara ne daga vowels da kuma consonants. So yawa tun da ya shiga duk ya shiga yi ya shiga yi gefe da su je kan fito haka kamar da kai wancan ba amma za su na kai continue okay yawa kamar yadda muku bayani cewa insha Allah a cikin zango na biyu za mu fara muku ne daga kan ainihin wato vowels da kuma consonants. So masu sauraron mu fahimci wani abu gada. She vowels kamar a ce wasala ne ko a ce wasali. Wasala ne a cikin Turanci. Wanda dukkanin mu mun sani cewa a cikin kalamai ko kalmomi babu kalmar da take gama haɗuwa ba tare da an haɗa mata ka a wasala ba ko kuma a ce wasali ba insha Allah. So su vowels din su ne suke serving, su ne suke ɗaukan matsayin wasala a Turanci insha Allah. So vowels kamar yadda faɗa muku cewa muna da vowels guda biyar, su kuma consonants muna da consonants guda 21 insha Allah. So a cikin vowel sound mun ce muna da guda biyar. A cikin wannan guda biyar ɗin akwai wanda muke kira akwai a e i o u. Waɗannan su ne manyan baƙaƙen wasila, bi ma'ana manyan baƙaƙen vowels ne. Ƙananan baƙaƙen nasu a e i o. So waɗannan baƙaƙen nan ko kuma ce waɗannan vowels ɗin ga yadda za ka furta su. Za ka furta su a maimakon ka ce kamar yadda na muku bayani a cikin wannan letters ɗin nan huruf harufa ɗin nan baƙaƙe ɗin nan na baya akan alphabet. Na ce muku wannan ko dukkanin mu sani wannan a wannan e wannan i wannan o wannan u. Amma kuma idan kana son ka furta su a vowels a matsayin na vowels ba za ka kira su da haka ba. Za ka kira su da a e i o u. Ku fahimta? Ba zan ƙara karantawa. A e i o u. Masha Allah. Then muna da kuma consonant sounds. Su kuma consonant sounds su ne waɗanda harufan ko kuma ce baƙaƙen da su ba wasu labari ba. So bayan kenan na faɗa muku cewa a cikin alphabet muna da alphabet guda nawa? Guda 26. Idan muka ɗauki guda biyar a ciki ya zama sauran nawa kenan? 21. Wannan shi ne wanda zai ba mu wannan consonant sounds. Su kuma waɗannan guda biyar da muka ce a cikin wannan 26 ɗin nan su ne waɗannan vowel sounds. Ma'ana vowel sounds su ne wasu da kamar da muku bayani a e i o u. So su kuma a cikin wannan guda 26 ɗin zan fara lissafo su da farko. Akwai b c d f
G H J K L M N P Q R S T V W X Y and Z. Jama'a idan muka kirga su zamu ga mun samu guda 21 insha Allah. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21. Amma kuma tunda nan a haji ne kamar a cikin da muke samu koya masu kar masu sauraron mu turanci zamu ƙara yin lissafin amma kuma zamu yi shi a turanci insha Allah. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21. So muna da consonant sounds guda 21 insha Allah. So masu kallon mu kada ku manta waɗannan vowel sounds su ne a matsayin me wasila guda nawa ne kuma guda 5. Za ka kira su da kamar yadda za ka furta ko kuma kamar yadda za ka faɗi su a cikin harafansu ko kuma a cikin bakakensu ba a lokacin da suke a cikin alphabet. Za ka kira su ne a matsayinsu na vowels kuma za ka bambanta yadda za ka furta su. Na wannan A za ka furta shi a matsayin me A. E za ka furta shi a matsayin me E. I za ka furta shi a matsayin me E. O za ka furta shi a matsayin me O. U za ka furta shi a matsayin me U. So waɗannan guda biyun nan ina so zan yi tsokaci a kan waɗannan. Masu sauraronmu ku fahimci cewa shi wannan da wannan akwai bambanci. Wannan da za ka furta shi ma'ana O za ka furta shi a haka. O O O shi kuma wannan za ka furta shi a matsayin U U. So akwai bambanci. So idan kai kokarin bambanta waɗannan guda biyu to insha Allah idan za ka yi magana za ka yi turanci ko kuma za ka karanta wani abu da aka rubuta maka spelling za ka karanta shi insha Allah za ka karanta shi yadda yake a tsare kuma yadda yake a rubuce insha Allah. Ƙara muku tsokaci kuma yadda aka yi O U O U. So masu kallon wannan abubuwan a kansu zan yi tsokaci da kuma wannan shi ma afuwan. Shi wannan a asalinsa a cikin baƙaƙe idan za ka furta shi a cikin baƙaƙe ba a cikin vowels ba ba a cikin vowels ba ma'ana ba a cikin wasu labar za ka furta shi a matsayin E E ba ana wannan ki ne wannan E ne amma kuma da za ka furta shi a matsayin na vowel za ka furta shi a matsayin E shi kuma wannan I I a cikin baƙaƙe kawai I za ka ce amma idan ka furta shi a matsayin vowel za ka ce E. To kun ga wannan shine E a cikin alphabet ko kuma a cikin letters. A normal way of pronouncing this you say E in alphabet or in letters, right? Yadda za ka furta wannan a cikin alphabet ko kuma a cikin letters za ka ce E. Amma kuma idan ya zo cikin vowel, idan ya zo cikin gidan vowel a cikin gidan wasila za ka ce masa E. Wannan shi kuma za ka ce masa E. Amma kuma a cikin letters za ka ce I. Wannan shi kuma A in letters amma kuma idan aka zuna za ka ce masa A. So masu masu kallon da kuma sauraron wannan zango na biyu a cikin wannan nan za mu tsaya a cikin zango na biyu saboda ba ma sai kasance cewa muna ba ku ayyukan da yawa kuma abin har ya yi muku yawa amma su muke gode shi a hankali a hankali a hankali mataki bayan mataki insha Allah za mu zo nan gurin. Wannan shi ne ƙarshen zango na biyu. Kada ku manta yanzu zango muna cikin zango na biyu ne a cikin zango na farko mun yi muku magana akan yadda alphabet suke alphabet kan yadda alphabet suke kuma alphabet yana ya kunshi letters guda 26 daga ciki akwai A har zuwa Z. Zango mu na biyu kuma mun magana kuma akan wannan vowel suke nan a cikin su mun dauki letters guda 26 da suke kunshi a cikin alphabet mun ci akwai guda 5 wanda suke da suna vowel ma'ana wasila akwai kuma da suke da consonant wanda ma'ana irin yanayin furici ko kuma shi wasila wannan consonant kan mun ba wasila bane ba wannan su ne wasila amma wannan ku rike shi kawai a matsayin haka consonant wannan kuma vowels consonant vowels consonant vowels one more time consonant vowels. So a nan za mu tsaya a cikin zango na biyu masu kallon da kuma sauraron mu kamar yadda na faɗi daga farko sunana Ibrahim Saleh. Kada ku manta ku danna mana subscribing a cikin wannan tashar nan tamu mai albarka arewa tamu ce. A waɗanda su haka ne. A zamu yanka. TV ne maka ba. Okay. Da kuma yakin ka.
So masu kallon da kuma sauraron mu kamar idan ku bayani akan cewa wannan shi zango na biyu din da muka magana akan vowel su kuma consonant su kuma wancan zango na farko da nayi magana akan alphabet da letters da kuma alphabet so kamar idan muku bayani a farko sunana Ibrahim Saleh and a cikin muna so da Allah ku je maka ku danna mana subscribing kuma ku danna mana kararrawar sanarwa domin mu tabbatar da kanmu cewa kun ji dadin ko kuma ince kuna jin dadin wannan shirin nan da kuka ce mu kawo muku kuma mun kawo muku shi kuma insha Allah za mu yi kokari iya bakin kokarin mu za mu yi yanda kowa da kowa za su gane wannan darasin nan da muke kokarin mu yi muku insha Allah kar ku manta ku danna mana subscribing kuma ku danna mana mana kararrawa ta sanarwa notification da kuma kokarin ku danna mana like so a madadin wanda kai wannan channel din nan abokina Habib Khan karka da wannan hawo ba wannan ai sai an faɗi wannan magana ba yayi haka yayi ka ba wannan